Sarauniya TV, tashar al'umma. Haba, ya kin dame da wasu magana wasu 'yan Kannywood. Ya fi zan maka magana 'yan Kannywood. To ke kin san waye nike magana wasu 'yan Kannywood? Ni da Allah sauke ni. Mata ji mana, haba, ina magana kina share ni. Ni dan Kannywood shi nake son aure, wanda ya zama tauraro a duniya ba wai dan rako ba. Kannywood na fi kowa suna, banga kuma wanda ya fi ni ɗaukaka ko tarin kuɗaɗe ba. Linan da kaina ni na kirkir Kannywood, sannan kuma sanadina an kai Nollywood. Sharukan ne na kai shahar karfin Bollywood, ke na ɗiba mutane ba dan kaɗan ba. Dan Allah da gaske kake ko kuma da wasa? Ki kalli darasin ina wake yin irinsa. Ai ko babu wurin yan fim nake ganin sa, kamar Adamu Zango da Aliyu Baba. Kin ga Aliyu da ke yin wata takama, ilimin da ya a sanadi na ya sama. Kin ga Adamu Zango a tun inda yake shi ma, ni ne yake kwaikwayo don ya samu ci gaba. Kannywood shi nake son aure, wanda ya zama tauraro a duniya ba wai dan rako ba. Kannywood na fi kowa suna, banga kuma wanda ya fi ni ɗaukaka ko tarin kuɗaɗe ba. Rahama Sado turancinta yana burge ni ne, da Hadiza irin abun maɗaukakiya mai kwarjini. Rubutun Jamilu Nafsin a fim nake son gani, shirya fina-finai na mai shaida ina duba. Shit, ana magana manya kina maganan yara. Ni dai in kin bani dama to miyo aure, duk wani ɗan fim sai kin gaji da ganin sai ya laure. Kin ga Aminu sai rashi nake ya aika siyan tsire, ɗan wanke-wanke zai koma da na aure ki sa ba. Sarauniya TV, tashar al'umma.